rashin fahimta. Rashin fahimta ne ko cin amana ne. Fatima. Ba ki da aiki kowane lokaci sai dai ki dinga taya min da hankali akan soyayya wanda bai san ma kina yi ba. Wallahi kaka har ban samu soyayyar Habib ba zan iya mutuwa. A'a Fatima. A wani magana mutu. Ki jajirce akan soyayya Habib. In Allah ya yarda ni kuma zan taimaka miki da adda. Ba abin da ya fi ƙarfin adda. To shikenan kaka na gode. Hajiya kaka ina son Habib. Yanda na nuna mishi har yau hakuri yanda zai fahimce ni amma bai fahimce ni ba. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta. Ramadan, Allah taimaki Habib. Wato yanayin kasuwa yana burge ni. Wani lokacin sai ka ga amma kai kaɗai Allah yake so. Kaɗan daga cikin ikon Allah shi. Amma kuma wani lokacin sai ka ga yadda ka san kai kaɗai aka tsana. Duk neman da kake sai ka ga ba ka samu. Kaɗan daga cikin al'amarin ko ka san da cewa irin alkhairan da kake shukawa a baya sun da kake ta girba. Dama idan ka shuka alkhairi to fa za ka shuka ta girba alkhairi. Idan kuma ka shuka barna to fa barna za ta girba. Idan kuma ka tura alkhairin baya to gaba za ka tsince shi. To wallahi duk waɗannan abubuwan ne suke ta bayyana. Gaskiya ne, Ramadan zan iya yarda da kai. Kuma dama an ce idan ka shuka alkhairi za ka girba alkhairi. Wannan haka. Idan ka shuka barna za ka girba barna. Wannan haka. Amma babu abin da za mu ci. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta. Sanda zuwa, ina wuni. Ai da man na san za ka zo, tun da ka ce man kana zuwa na zanna ina zaman jiran daidai da sakan awanni mintuna ina zaman jiran. Zainab kenan. Ai ki bar zuciya da abin da take so. Kullum za ta kasance cikin kulafucinsa. Saboda haka ni kaina ji nake duk duniya ba abin da zai raba ni da ke. Gaskiya ne maganarka. Abin da kake ji a ranka ne ma shi nake ji a raina. Amma na yi mamaki, ban yi mamaki ba jin wannan magana ta fito daga bakinka. Zainab, ki cire batun mamaki a cikin kalamanki. Ina jin kin manta ni ne. Me ni manta kuma? So ai in biki manta ba na kasance a cikin zuciyarki ko da yaushe kamar yadda kika kasance a cikin tawa zuciya ko da yaushe dare da rana safiya har ba da yau. Gaskiya da to na gode sosai bari na shiga cikin gida. To shikenan. So ya saka ni a tasko na kasa gane kaina.
fahimta, rashin fahimta. Assalamu alaikum. Kun san me yasa na aika na ce ina son ganin ku? Cikin fada. Kun san ƙane na Habib. Mun san shi anti. Kuma kun san yana sana'a, yana samun kuɗi. Ƙwarai ku. Zamu da nake bukata da ku. Duk yadda za ku. Kawai ku karya mun shi. A karya shi kuma anti. Subhanallahi, haba an tuno wasa wace irin magana ke faɗa mana daɗin jiya. Dakata malam. Gaba ɗayan ku kiran ku ne. Ku yi min aiki in biya ku. Idan ba za ku iya ba, sai in je in nemo musu yi min aiki in biya su kuma. A'a, ba haka za a yi ba. Abin da kika ce ai haka za a yi. Za mu yi kawai. An gama. Ko mu je mu aiwatar. Haka nake so in ji daga bakin ku. Za ku yi tafiya. Aban. Da ko kana ganin za mu iya aikata aikin nan da an turu masa wata. Ah, to me zai hana? Ita ce bata samu. Kuma bugu da ƙari in mun aikata biyan mu. Sabuwan. Kai kana ganin zan iya aikin nan. Ni abin da na fahimta. An turu Masa'u tana so Habibu ne ya gane kuskurensa. Don haka kawai mu je mu aikata abin da ta samu. Kunga yanzu dai alƙawari ne maka ɗaukan mata. Saboda haka kuma tashi mu tafi neman shi. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta. So ya saka ni a tasko, na kasa gane kaina. Zuciya tana ta bugawa, sanadi dalilin ƙauna. Maryam, kin san na iya inda zan yi don daga Habib ya karɓi soyayya na amma abin ya ci tura. Fatima kenan, ban ki damu. An yi soyayya wacce ta taku gwagwarmaya. To, amma kuma daga baya sun samu nasara. Kaina, zuciya tana ta bugawa. Ya kamata ki jajirce, ni ma kuma sai ya ba ki na domin in ga na ba ki gudunmawa kin sami soyayya Habib 100%. Soya Sai kenan Maryam? Addu'a mana Fatima, akwai abin da ya fi ƙarfin addu'a. kaina, zuciya tana Gaskiya ne, ni ma insha Allah zan ci gaba da addu'a kamar yanda kaka take min addu'a. Insha Allah. Ki bari ishe ni. To shi kenan. Bakashinka na gindinka, ko ina ka je zai bi ka. Dan uwanka na kyashinka, shi zai. Assalamu alaikum. Ramadan. Ya gari. Safwan. Ya gari ya harbaji. Wallahi lafiya. Ya kwana biyu kuma. Alhamdulillah wallahi. To masha Allah. Ina zuwa haka naga kamar kana zaune. Wallahi ina son zan je kasuwa ne. Shi yasa ka ga na fito haka ina dan sauri. Kuma wallahi da ma wajen ka zan saboda muna son za mu dan tattauna wata muhimmiyar magana. To waje na kuma? Warai ba. Saboda wallahi da ma wata muhimmiyar magana muke tattauna. To babu damuwa tunda Allah ya haɗa mu za mu iya tattaunawa ai babu komai. Kuma gashi na kamar kana zaune. Ya kamata a ce ka samu nutsuwa da muhimmancin magana. Ramadan kenan zan iya ajiye ko menene saboda idan mutum ya ce za mu magana irin wannan in na tafi zan ta tunanin abu saboda haka kawai ba wani abu. Amma nan yayi kan hanya mu ko ba gefe ko mu tattauna.
drama. Okay, haka ne? Shikenan za mu iya koma daga gefe. Ba da yau. Dan uwanka na kyashinka shi zai saka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Turu masa tun da zai ke da sallama da ta amsa da. Ko dai wani abin kike ka kulla. Dan Allah ka kyale ni. Na ba mu da cikin lamurana. Dan Allah ka bar ni yanzu da abin da ke damu na alwata. Ku taka bani guri. Buhari! Kai ne kake har yanzu baka je makaranta ba? Wallahi kaina ne yake ciwo. Kuma yanzu na sha magani na kwanta. Ƙarya kake ba kanka ne yake ciwo ba? Kai ƙarya kake ba kanka ne yake ciwo ba. Daman ka saba irin wannan kace kanka na ciwo kuma ƙarya kake. Wannan abin ya sama asalin daga kuma. Ita take goya maka baya karka je makaranta. San take ka lalace mana. To amma babu komai. Na san me zan yi. Tashi ka ban waje.